azul en sí. Ya su denji. Su denji da ya que. Ya su denji. Gukai ya. Mi aka miki. Abon kukuma. So no e miki. So oku. Aina eke miki. To a waje yake miki ko a gida? A cikin daki ko a bayi? Cikin aiki. Maman ku ba ta nan lokacin da yake muku? Kalle ni. Ba ta gani ba ne ko tana kallo? Ita lokacin tana uwaddaka. Tana uwaddaka. To ko ƙarya kike yi ma ba da gaskiya bane? Da gaskiya ne. Yanzu kina so a kawo miki babanku? Ba kya son ki kawo a kawo shi? Saboda me? Ke ya sunanki? Hawa'u. Me ya faru? Abban ne yake sa na killa a gaban da baya da baki. Shekarar ki nawa yanzu? Takwas. To me yasa yake miki haka? Faɗan mun me yasa yake miki haka? Kin sani? A'a. Baki sani ba? To amma me yasa yake miki? Mamanku ta sani? A'a. Ba ta sani ba? To me yasa ba ku gaya mata ba? Me yasa ba ku gaya mata ba? Ya ce an mun gaya wai za mu kwanci. Me za ku kwanci to? Kawanci. Kawanki ne shi? To yanzu kuna so a zo muku da babanku? A'a. Saboda me ba kwa so? Ba babanku ba ne? Yanzu ina babanku yake. Yana Adamawa. Adamawa, me yake yi a Adamawa? Aiki yake. Aiki? To yanzu me kike so ki? Me kike so ki ce akan abin da ya faru da ke? Me za ki ce akan abin da ya faru da ke? Yi magana. Me za ki ce? Ko ƙarya kike yi ba da gaskiya ba ne? Ba ƙarya ba ne da gaske ne? Menene shaidarki? Kina da shaida? Idan aka kai ki asibiti aka duba aka ga ƙarya ne, me za a miki? Kin yadda aje asibiti a gwada? A duba? Idan aka duba aka ga ƙarya ne ba? A yanka ki? Idan aka ga ƙarya ne a yanka ki? Ashe ƙarya ne dama? Ƙarya ne? To ga yan mun gaskiya. Ba gaskiya ba ne ko? Ƙarya ne ko? Gaskiya ne. Da gaskiya ne? Ko wani ne ya ce ki ga ya ce da gaskiya ne? Ƙarya ne? Da gaskiya ne? Na je na tambaye babanku? Na je na tambaye shi? Ki yi magana. A je a tambaye shi? Ka a tambaye shi saboda me? Ƙarya kika mai dama? Menene to? Ki yi magana, menene to? Me yasa ba kya so a gaya mai? A je a gaya wa babanku ki? Saboda me ba kya so a gaya mai? Ba komai.